ga duk mai iko mai lafiya namiji ɗa mazaunin gida wanda yake musulmi ya wajabta mana haduwa don yin wannan sallah bayan sauraron huduba ta imam da yake gabatarwa, kuma ya wajabta mana wannan sallah a matsayin idan mun yi ta to babu maganar sallar azhar kuma mai raka'a hudu da ake yi a kowace rana in ba juma'ar ba. Muna godiya gare subhanahu wa ta'ala da ya zagayo da mu zuwa wannan rana ta juma'a 17 ga watan sha'ban 1441 ko 16 an kama kenan kuma yanzu Allah ya sauya. Muna 10 ga watan 4 2020 kamar yadda ake kaddara haihuwar annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. Mu a musulunci kowace friday good ce, ko akwai friday da ba good ba? Kowace juma'a zaɓaɓɓiya ce, ba ta da makamanciyarta sayyidul ayyami aljuma'a. Ba wai sai ta 10 ga watan 4 ba, kowace juma'a har ƙarshen duniya, har duniyar nan ta ƙare ranar juma'a. La'alla yau duniyar za ta ƙare, la'alla juma'a mai zuwa, la'alla juma'ar wata mai zuwa, la'alla juma'ar baɗi. Wa ya san hakika sai Allah subhanahu wa ta'ala mahalicin kowa da komai. wa jama'ar musulmi, wannan wata na sha'ban sau da yawa akan rafkana a cikinsa a manta da muhimmancin yin azumi a cikin wannan wata na sha'ban. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba watan da ya fi yawaita azumi a cikinsa kamar sha'ban. Dama Ramadan wajibi ne kuma dukkansa ake yin azuminsa, amma in ba Ramadan na tilas ba, babu watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a cikinsa kamar sha'ban. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun ga abu ko sun je, ba sa kasa a gwiwa sai sun tambayi dalili. Suka ce, ya Rasulallah, mecece hikima kake yawaita azumi a watan sha'ban? Sai ya ce, domin wata ne da yake tsakanin Rajab da Ramadan, kafin sa Rajab, bayan sa Ramadan. To yawanci mutane suka rafkana da jiran watan Ramadan har su manta da yawan azumi a cikin sha'ban. Ɗaya kenan. Saboda haka ya ce, ni kuma nake yin azumi a cikinsa da yawa don kar in kasance cikin masu rafkana. Ɗaya. Dalili na biyu, ya ce ayyuka na bayi akan tattara su
a karɓe su a watan sha'ban. Saboda haka nake son in an zo karɓar aiki na a same ni ina azumi, a karɓi aiki na ina halin mai azumi. Babu shakka wanda aka karɓi aikinsa yana azumi ya sha bambam da wanda aka karɓi azuminsa yana cin abinci yana shan ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hikima saboda muhimmancin wannan wata, saboda haka muke tunatar da 'yan uwa masu ƙoƙari na yin azumi. Lallai a yawaita azumi a wannan wata na sha'ban. Idan an zo dab da ramadan sai a ajiye. Don me? Don a tanadi a yi shiri na tinkarar azumi na farilla. Ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda 5 shine azumin ramadan. Allah taimake mu. Bayan wannan ya jama'a, addinin musulunci aƙida ce da ibada da mu'amala da akhlaq da tabi'a. Aƙida ita ce jagora. Duk wani aiki in ba aƙida mai kyau a ciki, to wannan aiki ya kasance kamar babu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Waɗanda suka yi aiki ba aƙida, ranar tashi alƙiyama sai mu zo da ayyukan, sai mu sanya su haba'an mansura, ƙura a bar sheƙewa. Ƙura a lokacin da ake auna ayyukan bayi wanda suka ayyuka na kwarai da aƙida mai kyau, ana samun mizanin su yayi nauyi. Allah sa muna ciki. Wanda suka yi mugun aiki suka yi kyakkyawa amma mummunan ya fi yawa, Allah tsare mu. Mizanin su na muyagun ayyuka yayi nauyi. Waɗanda suka yi ayyuka daidai da daidai, kyawawa 50, munana 50, aikinsu daidai da daidai. Kowanne aka ɗora a kan sikeri sai a ga nauyinsa daidai da ɗan uwansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari ba zai zalunci kowa ba. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Hadisul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala yace, ya ku bayina, na haramta zalunci a kaina. Inna Allah laysa bi dhallamin lil abid. Allah ba ma'abucin zalunci bane ga bawa. To saboda haka na sanya zalunci haramun ne tsakaninku, kamar yadda ban zaluntar ku, kuma kar ku zalunci junanku, kar ku zalunci kawunanku. Tunda Allah ba azzalimin kowa bane, aiki kuma yayi daidai. To dama aiki mai nauyi mai kyau aljanna, aiki mara nauyi mummuna wuta. To ayyuka sun yi daidai. A ina za a sa mutum? Sai a sa shi a kan iyaka. Ga wuta ga aljanna, ina kan iyaka? Sai a ajiye shi a kan iyaka. Bala'i na wuta in ya feso ya iske shi, ni'ima
da jin daɗi ta aljanna idan ta huro da iske shi. Allah subhanahu wa ta'ala bai zaluntar kowa. Idan wanda aikinsa ya zama daidai da kyawawa da munana an sa shi a kan iyaka, da yake Allah subhanahu wa ta'ala rahamarsa wa rahamati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci dukkan komai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rinjayar da rahamarsa akan azabarsa, sai ya sa wannan bawan Allah a aljanna. Allahu akbar. To idan aka ce an ajiye mutum akan iyaka ta wuta da aljanna, kafin a gama komai da komai a sa shi a aljanna, ai ya ɗanɗana kuɗarsa. Allah kiyaye mu. To jama'ar musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala baya tauye wa bawa aiki, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Da yake musulunci aqida ce farko, shi yasa kowane annabi idan ya zo abinda yake faɗa, la ilaha illallah. Abu na farko, ba abin bautawa da cancanta sai Allah, wanda duk aka bautawa kuma ba Allah ba, an bauta masa, an masa abin da bai cancance shi ba. Sannan a tabbatar da manzancin wannan manzon na wannan zamanin, annabi Nuh, Ibrahim da sauran dukkan annabawa manzanni. Bayan kaɗaita Allah da ibada ba tare da an masa shirka ba, ba tare da an masa bid'a ko camfi ko tsafi ko miyagun al'adu ba, abu na biyu shine ibada. Ibadan nan sallah ce mafi girma, as-salatu a'zamul ibadat. Sallah ita ce mafi girman ibadu duka, saboda muhimmancin sallah ba ba da ita a ƙasa ba sai da aka je sama. A sama Jibrilu ya karɓo ta, ya zo ya koya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokutanta, ya koya masa yadda ake yin kabbarar harama, yadda ake yin sallah daga farko har ƙarshe, kuma sallolin da 50 ne. da an shiga uku. To yanzu 5 ɗin ma ana wasa da su. Amma aka ce al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su iya 50 ba, aka yi ta ragewa suka koma 5, kuma aka ce hadihil khamsu bi 50, wannan 5 ladan na 50 ne. Al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama yan gata, wallahi mu yan gata ne. Kun ga banu Isra'ila ba dama su yi sallah sai a ɗakin da aka tanada na yin sallarsu. Mu kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an sanya mana ƙasa ko ina masallaci ne. In baka samu ginin na masallaci ba, duk inda ka samu wuri ka samu dama lokacin sallah yayi, in ka yi ta kayi daidai. Banu Isra'ila su tuba a gunsu ba irin namu ba. Tubanmu idan ka daina sabo lokacin da ka ji ba kyau, kuma kai niyyar ba za ka sake komawa ba, kuma ka barta take, kuma in kayan wani ne ka mayar masa, to ka yi sharaɗin tuba
kuma Allah ya karba inda gaske kake yi taubatan nasuha. Amma su banu Isra'ila tubansu shine duk wanda ya zunubi in yana so Allah ya yafe masa sai ya kashe kansa. Idan ya kashe kansa kaga tuban ba zai masa amfani a duniya ba kenan sai a lahira. Mu kuwa tuba ne mana amfani a duniya ne mana amfani a lahira. innakum zalamtum anfusakum bitikadikum al-ajla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Kun yi sabo, kun bauta wa maraki, ku tuba, ku kashe kawunan ku. In kun kashe kawunan ku Allah ya karbi tuban ku, ya ba ku lada a lahira. Sai su shiga daki mai duhu su ta saran juna, wannan ya kashe wancan, wancan ya kashe wancan. Allah ya karbi tuban su in sun yi haka. Ku duba mu namu garaɓasa ko ta ina zakkar banu Isra'ila. Idan mutum ya kai ya bada zakka sai ya raba 4 ya bada 1, ya rike 3 ne nasa. Amma mu namu zakkar kuɗi sai ka raba 40 sai ka rike 39, ɗaya kawai za ka bayar. Kuma ladan mun yi daidai mun bi umarnin Allah. To kaga a ce shari'ar mu irin ta banu Isra'ila ce, to samun musulmin kirki fa sai an yi nisa. Yanzu mai saukin ma ana yawan yi kuwa. Yanzu wannan bala'i da ya zo duniya ana ce jama'a mu yi istighfari, mu yi istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana istighfari fiye da 70 a rana ɗaya. Wata riwaya ta ce yana istighfari sau 100. To amma a cikinmu tsakani da Allah ga yi da istighfari mai sauki. astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sai ka samu wani rana ta fito har ta faɗi bai istighfari 10 ba. Jama'a akwai ko babu? Ka tambayi kanka sau nawa kake istighfari? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi sau 100. Sau nawa muke yi? Kuma shi in zai yi zunubin ma an yafe. liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. In ma da zai yi Allah ya yafe masa, amma yana istighfari. Sau nawa muke tashi cikin dare mu yi nafila, mu roƙi Allah ya raba mu da bala'i, mu roƙi Allah ya raba mu da coronavirus, mu roƙi Allah ya raba mu da sayyi'ul asqam. Sau nawa muke tashi cikin dare mu yi nafila, raka'a 2, 4, 6, 8, 10. Sau nawa muke tashi mu yi? Amma fa muna son Allah ya yafe mana bala'i ko ba maso? Bala'i ai sunansa ake ji, wanda ya same shi shi ya san shi. Allah kiyaye mu. Wanda ya kulle su a ɗaki aka ce ba fita, kuma a wannan yinin babu abincin ci, babu ruwan sha, kuma ka ce ba za ka fita ba. Wannan ba bai ga bala'i ba? Kuma ga yara ƙanana suna ta kuka, iyayensu mata suna kuka, yaran suna kuka, ba su ga bala'i ba. Allah raba mu da bala'i, Allah ya raba mu da kulle al'umma a cikin gidaje. Allah kare mu. Yasa jihohin da Allah bai kaddara musu wannan bala'i ba, wasu ma an samu jifa-jifa, amma suka ce kai
wallahi bala'in corona bai kai na yunwa ba. Suka ce kai a fita irin jihohin Bauchi, Taraba, Kano, Jigawa, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Neja, Yobe, Borno, a su fita a ji a nemi abinci, a kiyaye dokoki banda cunkoso, a rika wanke hannu da sabulu da toka a ƙauyuka in ba sabulu, ko ba ka ce ba, kuma a rika sa takunkumi a baki da hanci, ko ba su faɗa ba. To kaga in aka bi dokokin aka kiyaye, aka ce kowa je nemi abinci, a kiyaye dokoki, ba ya fi ba a zo a yi sallah a roƙi Allah, kowa ya sa goshi a ƙasa ya roƙi Allah, shine kusa da Ubangiji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a yi addu'a ana ce amin lokacin da annabi Musa alaihi salatu wassalam yake roƙon Allah, annabi Harun yana ce amin amin, sai Allah ya ce kada ujibat da'awatukuma fastaqima, an amsa muku take, an amsa muku, ku bi layi mai kyau. Dama in Allah ya biya maka bukata, kai kuma sai ka yi sakamako. Yanzu jama'a da Allah ya bar mu muke walwala a jihar Gombe bisa dokar hukuma, za mu yi godiya ga Allah ko ba za mu yi ba? Za mu yi godiya ga gwamnati ko ba za mu yi ba? Idan aka yi maka mai kyau baka gode ba, wala in kafartum inna adabi lashadid wa in ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi lashadid. Ubangiji yayi sanarwa, in kuka gode ni'ima sai in kara muku. Allah karo mana. Maganan tafiya kasuwar nun kauye ma Allah ya warware, ya kawar da wannan bala'i, mu daina jinsa a ko'ina a duniya. To jama'ar musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah, kar ku hada shi da kowa, kar ku hada shi da komai. Abu na biyu sai ya ce wa bil walidaini ihsana, amma uwa da uba ku kyautata musu. Idan kana da uwa da uba da rai, ka yi musu duk abin da ake yi na kyautatawa. Ba su da abinci ka ba su, ba su da wurin zama ka ba su, ba su da tufafi ka ba su, ba su da lafiya ka ba su magani. In za ka yi magana a gabansu, ka bari sai sun gama tasu, ka yi magana ƙasa-ƙasa, kar ka ɗaga murya. wala ta kullahu ma uffin wala tanharu ma wa kullahu ma qawlan karima. Kar ka faɗa wa babanka ko mamanka magana mai kaushi. In an ce magana mai kaushi ma kar ka faɗa musu, to an ce ka doke su. Kaga ka doke su ko ka zage su, mun babi aula a hana. wa bil walidaini ihsana shine wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka yayi hukunci, kar ku bauta kowa sai shi, uwa da uba ku kyautata musu har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bil qurba, ku kyautatawa makusantanku, dangi. Shi yasa aka yi babi na cewa wajibi kowa ya san danginsa, wajibi kowa ya san danginsa. Ma'anar wannan, in baka san danginka ba, yaya za ka yi kai musu sadar da zumunci da aka ce wajibi ne? Danginka na uwa, kawunai da 'ya'yansu da 'ya'yan 'ya'yansu, ka bincika ka sani. Danginka na uba, baffani
da 'ya'yansu da 'ya'yan 'ya'yansu ka bincika ka sani. Amma an ce bincike ya tsaya iyakar musulmin cikinsu. ka san kowa in aka yi nisa, kowa in aka yi nisa sai an taɓo me to dokar yi nisa. musulmin sai a tsaya a nan. don me? don kar mu tunatar da 'ya'yanmu mugun abu a baya. jama'a mun gane ko mu gane ba? wa bidil qurba, ana nikar gari a tafi neman dangi, ba sai inda suke wa a tafi neman su, sai an samu su. waliyata ma yadda Allah ya ce a kyautata wa iyayen na ba ku duba waliyata ma marayu. waye maraya a musulunci? shine wanda babansa ya rasu yana karami, shine maraya. babansa ya rasu yana karami, ba baligi ba. in ya wuce baligi ba maraya sunansa ba a shari'a. wannan ita ce fahimtar ahlus sunna. amma wurin taimako ana iya taimakon duk wanda yake da damuwa yake bukatar taimako, amma ba matsayin maraya ba inda ya girma. wal masakin, da miskinai. da yanzu ana masallacin na ce jama'a duk miskini ya daga hannu. ina zama za a samu mutum 10. za a samu mutum nawa? 10 ko fiye da haka. haka ne? to ashe miskinin ma mataki wanda yake da abincin yau na rana da na dare da na safen gobe, da wanda yake da na ranan yau kawai, waye babba? wani waye kani? wanda yake da abincin sau 3 shine wa ga mai abincin yini 2. wanda yake da abincin yini 1 to wansa mai abincin yini 2. wanda yake da abincin yini 1 wa ne ga wanda ba shi da abincin yini ko 1. jama'a haka ne ko ba haka ba? to kaga kafi wani ya fi ka, kafi wasu sun fi ka. to wallahi inda ake fama da tsanancen nan, wallahi dan uwanka na addini da dan uwanka na jini ko ba a jihar ka yake ba, yanzu da aka kulle su aka ce an ba su kwana 2, an dakatar da corona kwana 2, su fito su gama bayanin su da walwala a sake komawa, daga baya koronan ta sake fitowa. to kaga idan kana da irin wannan dan uwa, ko daga nan jama'a ba a kyauta ta hanyar banki. dan uwanka a jiha kaza da aka kulle, kai kana fita ka nemi abinci, shi baya fita. dan uwanka na jini, wani kuma dan uwanka na jini ne, dan uwanka na addini, wani kuma ƙari makwabci ne. to jama'a wal masaki, mu taimake su. kowa ya san wanda ya fi. na ji manyan masu dukiya a wasu jihohi, a jihar Gombe ma an fara, wani ya bada miliyan kaza, wani biliyan kaza, ci a taimakawa bukara'u da masakini. wanda aka ba shi 100,000 ba zai iya ba da 10,000 ba don tsabar rowa. wani na taba ganin wani aka ba shi buhu 2, ya kai 5, aka ce ka ba da 1, sai ce tabbi. na ce ka dan adam tabbi ba zai bayar ba 5.
ya ba da ɗaya ya rike hudu. Ya ce cabɗi. To kaga wannan in a banu Isra'ila yake zai yi zakka? Wala yi ba. Saboda haka abin yana da wuya sai taimakon Allah. Wallahi yana da wuya. Wani wallahi buhu ɗaya za a bashi a ce ya kawo mudu 10 abin makwabta ya ce cabɗi ni ma da yaya na samu. Wanda aka bashi mudu 10 ai zai iya ba da mudu 2 ko ba zai iya ba. To shi ma in ya ƙi ai shi ma da za a bashi 100 ba zai ba da 10 ba. Wanda aka bashi mudu 2 ya yi kunu a gidansa ba zai iya ba da kofi 2 ba a sha. Yabe wane kofi 1 wane kofi 1 ba zai iya ba. To jama'a wani in ana ce a yi taimako a yi gudunmawa sai kana ce su honorable wane ake da su honorable wane ake da su his excellency wane ake da su alhaji wane ake da su mai martaba wane ake. Kana ta faɗa kai ba ka da martaba kai ba ka da daraja kana da ita kafi wasu. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? To Allah subhanahu wataala ya ce wal masakin wal jari bil qurba, da makwabci ma'abucin kusaci. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce makwabci bil qurba shine makwabcin da kuke da dangantaka ta jini da shi, kuma makwabcinka kuma musulmi yana da haƙƙi a kanka. Wal jaril junubi, da makwabci mai nisa. A nan wasu malamai suka ce makwabcinka ba yahude, makwabcinka ba nasari, ka kyautata masa. Makwabci wal jaril junubi, ba yahude da manasari su ne jaril junubi a ƙaunin wasu malamai. Saboda haka kyautatawa makwabci ba sai musulmi ba, ba sai ɗan uwa na jini ba. wasahibi bil jambi, haka abokinka a tafiya ko makwabcinka a wurin aiki ko makwabcinka a gida ko a ofis, waɗannan duka akwai wajibcin kyautata musu. wabin sabil, ɗan tafarki wanda ya zo guzurinsa ya yanke ko ta wace irin hanya ya yanke, ba yadda zai ya koma gida, ya ce jama'a ku taimake ni in koma gida. Amma wanda zai roƙon nan shine wanda a can ma ba shi da yadda zai yi a garinsu. In yana da yadda zai yi a garinsu, shari'a ta ce ya nemi rance a wannan garin, ya nemi rance ya tafi garinsu, daga baya ya biya in ya samu mai bashi, kar ya roƙo saboda munin roƙo. Amma in ba shi da shi, dole ya roƙi al'umma musulmi su taimake shi. wa ma malakat aymanukum, haka abin da damanku ta mallaka bayi. Malamai suka sanya dabbobi, kana da dabba ka kyautata mata, banda mugunta mai jaki kai ta dukansa ka dora masa kaya ya fi karfinsa, banda yi wa saniya mugunta, banda yi wa raƙumi mugunta, banda yi wa kaza mugunta. Yana tafiya yana takama, Allah baya son sa. fakhura mai alfahari, innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Komai takamarka ba za ka iya huda ƙasa ba in kana tafiya, a ce ga inda ya wuce jiya, ko za ka iya? Kuma komai takamar ka kai dutsen liji tsawo, to idan ba kai dutsen liji ba ka kai nabi ma, dutsen zarandawa. To kaga baka kai karami ba ma bare babba.
saboda haka wa qasid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. in za ka yi tafiya kai tsakatsaki, a kafa ne ko a mota ko a babur ko a meye, ka yi tafiya matsakaiciya. sa'an nan ya jama'a, mala'ika jibril bai gushe ba yana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama wasiya da makwabci, sai da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai da na yi zaton cewa ko zai sa in ba wa makwabci gado ne. ma za da jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu, sai da na yi zaton cewa ko zai gadar da makwabci dukiyar makwabcinsa ne. imam bukhari da imam muslim sun rawaito wannan hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alqur'ani yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. ku yi taimakekeniya 'alal birri, akan bin Allah, wa taqwa da tsare dokokinsa, wanda duk kaga bala'i da masifa ya hana shi bin Allah, kana da yadda za ka yi ka sauƙaƙa masa Allah kiyaye. abi huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yace man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. wanda duk ya warware wa musulmi damuwarsa, mumini ya warware masa damuwarsa daga cikin damuwoyin duniya, Allah zai warware masa damuwarsa daga cikin damuwoyin tashin alkiyama. ya jama'a, ranar tashin alkiyama akwai damuwoyi ko babu? muna so Allah ya warware mana damuwoyinmu ranar kiyama, mu warware damuwoyin waɗanda Allah ya sa muka fi su a rayuwa. an gane ko? annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man yassara ala mu'sirin, wanda duk ya sauƙaƙawa mai wahala mai tsanani, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙa masa a duniya da lahira. ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? yanzu ba ma so Allah ya mana gafara, ya sauƙaƙa mana? kowa ka gani yana da bukata a gun Allah. wa man satara musliman satarahu Allahu bid dunya wal akhirah, wanda ya suturta al'amarin mumini musulmi, Allah zai suturta al'amarinsa a duniya da lahira. Allah ya suturta al'amuranmu duniya da lahira. jama'ar musulmi, wani hadisi mai ban tsoro, Allah ya ba mu ikon aiki mai kyau. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amana bi, bai imani da ni ba, sai da aka kawo maganar imani kafin a faɗi aikin. sai aka ce waye ne ya rasulullah? sai ce man bata shaba'ana wa jaruhu ja'i'un bi janbihi wa huwa ya'lam bih. waye bai imani da ni ba? shine wanda ya kwana a ƙoshe, makwabcinsa na gefensa ya kwana da yunwa kuma ya sani. kaga ta yiwu makwabcinka ya kwana da yunwa baka sani ba? waye mai laifi? wanda makwabcinsa ya kwana da yunwa yana sane, shi kuma ya kwana a ƙoshe, bai yi imani da ni ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. saboda haka jama'ar musulmi,
makwabci, gida nawa ne makwabci a shari'a? Akwai hadisin da yake nuna aljiwaru 40 daran, aljiwaru 40 daran, makwabtaka gida 40 ta gabas, gida 40 ta yamma, gida 40 ta kudu, gida 40 ta arewa. To waye mafi girman haƙƙi a kanka cikin makwabtanka nan? Shine wanda gidanka yake kallon gidansa, wanda inda zai fito za ka fito sai kun haɗa fuska. Shine mafi girman haƙƙi a kanka. Da shi za ka fara, da shi za ka fara, sannan abu ya fantsama matukar mai bukata ne. To a ƙarshe kuna ƙara addu'a Allah ya raba mu da wannan bala'i, Allah ya yi mana mai kyau, mu koma zuwa ga Allah, mu tuba, mu yi aiki mai kyau, mu nisanci miyagun ayyuka, mu yi addu'a ga hukumominmu, ayyukan da suke yi na kyautata wa al'umma Allah ya ba su ikon ci gaba da ƙarawa. Mu yi addu'a gare su ƙoƙarin daƙile wannan ciwo da suke yi, Allah taimake su. Ana ji an sayo na'urori a jihar Gombe saboda lura da wannan ko ta kwana, amma dai ko ɗaya ba a samu ba har yau. To Allah ya sa kara samu har a gaba duniyan nan a daɗe ta. Wanda suka samu Allah ya sa kar su ƙara samu, wanda aka kulle su Allah ya buɗe su ta hanyar yaye wannan bala'i din gaba ɗaya. Allah taimake mu taimaki junanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.